alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani ba koyayye bane ni ba, kun sani to ga mu dai a location din hada-hada don haka kar ka bari a baka labari ka je ka nemi wannan gida hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe nan ka danna kararrawa. Saboda zarar mun dora haka dinka gani in ba haka ba in ka bari aka baka labari sannan dora wannan aiki namu gidan hada-hada TV anan za mu dinga dora. Saboda haka ku jira wannan shiri namu. Ga Maryam. Maryam me zaki ce da wannan aikin? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a. Ya kuke da fatan kuna lafiya? Ku tsimari wannan shiri gidan hada-hada. Yana nan za a dora shi a YouTube channel. Mai suna gidan hada TV. Sannan duwalla ne bi. Ku danna subscribe. Danna Ƙararrawar salawa kilin. Ya sai ku danna mana subscribe. Kita hada TV. Ayi subscribe. Matamu ne muna ciki duwalla shiga ga mu. Akan da soyayya da mutane. Alaikum masu kallon mu masu sauraron mu wannan shahararren fim mai suna gidan hada-hada. To gidan hada-hada an zuba jarumai a cikinsa kuma akwai wani haɗin gambiza da akwai ɗa, akwai ya, sannan akwai uwa a cikin wannan fim ɗin mai suna gidan hada-hada. To yanzu masu kallon mu ku ne za ku tantance ya abin yake ko ku a'a wayanda muke tare da su jaruman namu su ne za su ba da wannan amsar da kansu. Ya abin yake ku zaɓa da kanku. Ki fara magana. Fara dai ga in ke za ki ce ka ganta. In kai ni ne. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda kuka sani wannan shiri namu mai suna gidan hada-hada ga ni dan gidan Rabilu Musa Ibro. Ga kuma wannan yarinya kanwata yar gidan yar auta kenan. Gidan dan auta. Yar auta dan auta ai namiji ne. Yar auta tare da ita muke wannan shirin. Nan ga wani dan bayar biyar ga yar uwarsa ne shi ko. Salamu alaikum. Annan sai ka zo nan. Ya kusa da jinsi. Nan sai ka zo. Karki zage mu. A'a ni na isa. Karki zage mu fa. Na isa. To yanzu mada in tete me zaki ce da wannan dan bidiyon da aka yi? Jama'a ni dai abin da zan ce game da wannan bidiyo in ce ku je ku kalli gidan hada-hada da ni da kanina da kuma mahaifiyata. Zance ya kare. Yawwa. A nan za ku tantance komai. Akwai barkwansi. Barkwanci. Akwai ilimansi. Akwai nisa dansi. Akwai sanawa. Akwai sanawa. Akwai barkwanci kamar yadda mai gida namu ya fada. Za ku ga lob. Akwai lob tsakanin lob ba Akwai irin na akwai Hausawa soyayya ba. mai daɗi ba irin na Hausawa wannan Za ku ga sabon labari. za ki ji sabon Sabon labari. lamari. Da ni da mai gidan su ne wannan mai gida mai Wannan gidan. iyawo ne, Iyaye iyawo. Okomi. Jama'a dai abin da za mu ce. Wake ina ruwan su. Ku je ku kalli gidan mai ma. Hada-hada. A nan za ku ga komai kat mun gode. Hada-hada. Gidan Hada-hada. Gidan hada-hada dai ko. Gidan hada-hada. Hada-hada. Kar ku mana shirme mana. Ɗayan yamurai, ɗayan yaraba. Ko danya. Ki rabi da shi da Allah. Kun ji danya ke Ki kuma rabi da kinya shi ne mu da da Kar ka komai gaya mun ba kinya. daɗi. Komai kinya. To mun gode sosai jarumanmu. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Madama. Bari a kawo miki. Ba ka ce min in shiga. To ba da ma bari a kawo miki. Shiga ciki kuma ciki tabi da wannan yan iskan ani ba na son ganin kina zariya a waje. Alhaji ya ce a dakata. Yawwa, to yau fa ake biki don masu abin sun karɓi abinsu. Don ko karatu ne ya yawa ba sadaka yakan kawo hauka. Ya kamata ku min wani abu ya kamata a bi da ido a zai mai ido kamar an kai shari'a ta kotu. Yau ake aikin arziki ba kuma aikin tsiya ake ba. Allah bar mana ke dakta. Yau ranar ku ne ku nuna musu cewa ku masu zuciya ne ku ba masu dukiya ba ne. Can sun gama ɗan hamsin ɗin. Sun gama ai dama masu bikin da bikin su ku ne masu biki. Kuna ji kowace ta tashi ta miƙa mai. Yawa!
amana gaskiya ne kun ya ta ku cicciɓa mai